mai gidan nan ko yanzu zai dawo ko ya abu yake saboda shi baya son kazanta ni fitinar shi ma yawa gare shi ta wallahi bari dai in sauri in tattara gidan nan kafin ya dawo. Mai gida an sha birni mai gida sani da zuwa mai gida ikon Allah mai gida an sha birni barka da zuwa mai gida barka Allah ya damu da mai gida na lafiya mai gida ikon Allah sani da zuwa mai gida an sha birni matata kenan wai yayi in gaya miki wata magana da na je bini ai na ga abubuwa kaya kai na gaya miki da na je bini fa'i ya ce da yan Kaduna ya mutu gada wai yayi gada nike kwana mai gida shi yasa ni ganka kayi kyau jiki yayi lukui ni ina nan kawai ina ta fama ikon Allah mai gida yayi mai yan Kaduna gadan nan an ce wai yayi gadan nan kika je kika tan America ke dai bai ai ya ta ka ata miki ne nuci dinga yin kaci akai ba shi yasa naga kayi kyau komai naka yayi kyau mai gida ni ma shi za kai ni birnin nan in je in gani ai in gaya miki idan ayya ya ta ne kuɗi wai yayi dan dauke ki mu tafi bini kai ka ce da na huta ka ce da na huta na ji daɗin rayuwa ke dai bai wai yayi mai gida menene abubuwan kuma ai wai yayi ina gaya miki na jo miki da babban ba kai ai wai yayi ba do shi ba ai mun ba kin da take a yayiwan kin taba din rediyo mai gida rediyo kuma wai yayi kin ga wannan abun yake gani menene kuma rediyo mai gida ka zo min da wani sabon wani abuwar shi wani rediyo menene kuma rediyo mai gida rediyo ne wanda za ta mutum yana cici yana magana dai a cikin rediyo kuwa ina magana sai mutum da mutum ake magana yana cici yana mutane ya baya ba samu in ji mai gida ba a banna a baya mato kin ganci idan na kunya shi kai mato mu ci ya baya mato mu ji ya baya ai ka bani dai in fara tabawa ko bace ta yanda ake yi bari ki gani mu ji ya baya oh no Yawwa kuna tare da gidan rediyon Jibson ne wanda yake kawo muku labarai da Hausa har ma da Turanci. To ga labaran namu kamar haka. Shahararren mai turin nan na area kawo wanda aka fi sani da suna Nasu dan kawo an kama shi da laifin tura mota yarinya budurwa yar matashiya mai shekara 15 turi a cikin memorinta ya tura mata fina-finai na Hausa da na Turanci da na ƙasar waje ya cika mata memori tam da fina-finai ta kai shi kara shine alƙalin yanke mai hukuncin shekara 100 a gidan yari saboda sakamakon yunkurin kashe mata memori da yi amma mataimakin nashi ne turi ya yi yunkurin karɓo shi ya dalin shi alƙalin ya ce wannan yunkuri na kashe mai yar matashiyar budurwa memori da yi ba karamar farmaki ba ne da bayan nan da ce ke jiya ne in kin gama dan ayya dan annabi kan ki bari cajin ya kare ki kaca mini in kin gama dan ayya a gaba cikin a cikin ta ashe lokacin da ya bige ta da mota da zuciya ta haihu a cikin aikatan jariri shi kuma sakamakon gani da an bige mai mahaifiya ya dauko mai motar yan sanda guda 3 suka tafi da shi an yanke mai hukuncin zama dindindin a gidan yari
To shikenan inda labaran na tsaya kun ji da inda aka ce muna su dan kawo yayin kurin kisan kai na memory sannan kuma wannan dan matashi mai tukin mota yayin kurin kashe mai ciki. To zan haɗa ku da wannan shahararren dan jaridan namu dan Gusau gashi nan akan layi da cigaba da kawo muku labaran namu na Hausa da na Turanci. The small disease not to kill African man. You see, wala kwesa kwesa wala kwesa kwala kwesa wala kwesa kwa wala kwesa kwala kwesa kwala kwala kwesa sisi wewe ulisi alikuwa ni amse meze kwa bizi hapa kwa kwa sisi wala kwesa salama kala kwa chukui wala kwa chukui la you wala kwesa kwala kwesa kwesa amna jida ni wala sisi wala misi kwa wahala Nigeria wala kwala kwesa kwesa hata kwesa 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 indi kwesa pasa mpaka kwa kweli uchiko kwa takwa hapo sasa wala kwa chiko liko kwa tita kwa kwita kwa kwa kawa polytechnic indi kwesa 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 andi kasu ati kwita kwita ati kwesa kwesa kwa kwa come to indi kwesa kwesa kwa kwita indi kwa aku jikwi Hello, you was the brain, the jet and the fetus to the wet. You can notice in the bar, please. And you can dance. You anti-pissing in the wetness. And you can disappear the Ranganasun. Aciya kenan. Kin ji baya kaya a rediyo. Mai gida na ji labarai iri-iri. Na ce bai rediyon da ayi an ji ya bayan yamma. Ai ni na kasa kashewa gashi nan dai na kakkasa maka ga su. Yo ayya aciya taka ceri. Ayya duda kitin da ne kuwa.